Nuhu ya yi wa jaruman Kannywood tsofi 10 ta arziki da masa biyu inda suke cikin masana'antar ta daina yi da su saboda talauci ko kuma rashin halin ko kula da ake nuna musu. A shekaru biyun da Nuhu ya yi a matsayinsa na MD shugaban fina-finai na Najeriya, kafin shekara biyun nan ta zo ya sha zagi da caccaka a wajen magoya bayan jam'iyyu daban-daban na siyasa da ma wasu wanda ba sa goyon bayansa a masana'antar. Ana cewa tun da ya samu wannan dama me ya taɓa yi, ashe Allah sarki bawan Allah akwai damar da yake nema so yake a zo wata gaba da zai share kowa hawaye. Kwatsam sai muka samu labari tun daga kan shekaran jiya kwana 3 da ya wuce har zuwa wannan ranar ta yau da nake wannan bidiyon. Ina abin alkhairi ya je ya samu tsofin matan nan da suka yi fim a shekaru irin tun 2000 nan da suka yi fina-finai tare da su, ya ba su makudan kuɗaɗe masu kauri mutum ɗaiɗaiɗai har ƙwaya wajen 10 wani abin. Sannan kuma idawo irin su Hamza Dogo ɗan Dago, su Jandala BNB waɗanda suke cikin masana'antar aka daina da su da ire-iren su ma ya ba su kowa sabon babur ABC da shi kowa ya bashi. To shine labarin mu na farko daga Kannywood da muke tafa da shi. Sai kuma labari na biyu, bayan Adam A Zango mataimakin shugaban ƙasa ya gwangwaje shi da wata farar mota sabuwa wanda aka dinga cewa ta yi kuɗi da yawa meye ne, to yanzu ga ranar da Adam A Zango zai saka masa. Shine tuntunin Adam A Zango ya yi masa waƙa mai suna Kashin Shatima. Ku je kan channel na Adam A Zango ku yi sacin za ku ji daɗin waƙar da Adam A Zango yi wa Kashin Shatima a matsayin gudunmuwar da ya bashi lokacin da ya bashi mota, shi ma ga lokacin ramuwa ya yi. To Adam A Zango dama ya ƙudurniyar cewa Allah kawo lokacin da kai ma za ka zo in saka ma da mafificin alkhairi ko da a ce ba zai kai irin wanda kaman ba. Ga Adam A Zango ya samu damar saka masa har ma ya fara yi masa waƙa. Sai kuma mu dawo kan Hassana Ibrahim Rano, wanda mahaifiyarta ta kawo complain wa duniya cewa ita fa yarta ba da sirrinta take yin fim ba, take bayyana mutane cewa ta ji gun babbar yayarta ne ta batta ta zo ta fim amma ita ba da sa hannunta bane. Hassana Ibrahim Rano ita ce wannan sananniyar fuska ce, ina fatan kun gane ta. Akwai ta a cikin fina-finan Arewa 24 ma da sauran series da ake yi namu nan. To sai ake ganin kaman ita Hassanan ba ta yi kirki ba, mutane suke ta magana a kai ya za a yi mahaifiyarta ba ta yadda ba ta zo tana yin fim, tuntuni dai ake ganin ya kamata a ce an cire ta. To wannan shine labari na biyu na uku kai na Hassana Ibrahim Rano dangane da shigowar ta Kannywood ba tare da sanin iyayenta ba, kuma ya kamata a ce duk wanda zai shigo masana'antar fina-finai ta Kannywood in so samu ne a ce ya fara neman yardar iyayensa sun yadda kafin a ce ya shigo. Wannan shawara ce ni in ban ci dole bane. Sai labari na hudu akan Dan Juma comedy shine wannan da yake roƙon Soja Boy da ya taimaka ya zo su yi wani comedy tare a cikin wannan watan azumin na Ramadan. Akwai wani content da yake so zai hada da shi na bidiyoyinsa da yake na comedy, dama da yaran Dan Juma dan comedy ne, to yana roƙon Soja Boy da ya bashi haɗin kai wajen gudanar da wannan comedy da za su yi tare. Ice mutane su ɗan tagin ɗinsa da Allah akan pejinsa su nuna cewa gashi yaran yana buƙata. To wayannan su ne abu guda 4 da muke da su a yau, abubuwan da ke faruwa daga cikin Kannywood. Kuma kamar yadda muka faɗa muku muna nemo sahihan labarai, ingantattun labarai, a faɗa wa yanda ba fake ba. In kun je kun bibi shafukan masu su za ku tabbatar duk abin da muke faɗa gaskiya ne. A yi mana subscribe, a sha ruwa lafiya al'ummar musulmai. Ga kuma taɓaka lashe labarin da yake bada dariya a masana'antar. Akwai wasu producers da suka je suna ɗaukan fim sai suke tsokanar Shak Isa Alalo, shi ma producer ne. Haka fa ya dinga posting a shafinsa na Instagram ina cewa an je ana shooting ana munafurcin sa. Allah ya tona asirin su ya ji, domin a garin munafurcin sun je sun yi bidiyo sun yi posting kuma a shafin Facebook ba tare da sun goge sunansa ba. Haka ya ji sunansa ya fito ana kan gulmarsa. To wannan shi kuma shine abin da yake taɓaka lashe wanda mutane suke yawan ji yake ba su dariya. Shi dai wannan abin da yake wasu ma hatsokanansa suke a masana'antar suna cewa shi ya fiye zuciya da yawa akan abin da bai kai ya kawo bai kamata yana haka ba. Wannan shine Shak Isa Alalo mai gilashi fari akan idansa.